zuwa a rediyo a daidai wannan lokaci. Ta Hajiya gaji da masu sauraro a ɗan taƙaice mai sauraro zai so ya ɗan san wace ce Hajiya Zulai, kuma ta yaya za a iya gane ki tunda kin ga yanzu jin murya ake ba ganin ki ake ba tunda ta akwatin rediyo ce. Alhamdulillah wa alaikum salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi min al-hakim wa zakkum kama tashaa'u ila siratal mustaqim wa ba'd. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum Wa salam. rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji, wacce aka fi sani da Hajiya Zulai Gaida ko Maman Haidar ko Hajiya Zulai Bebeji ko Hajiya Zulai mai attajira. Ta duka dai. Yawwa ne ce. To alhamdulillah. Ina jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa mai taka rol ɗin uwa. Mahaifiya ba. Insha Allah. To a masu sauraro za mu so a takaice dai kin ga a so dole akwai wasu fina-finai da aka fi taka rawa aka yi shuhura a kai. Kamar wani fim ne za ki ɗan gaya mai sauraro guda 2 zuwa 3 yadda zai daɗa gano ki tunda da sunan za ki ga wani zai ce a har yanzu fa shi bai gane ba. Allah sarki. Haka ne. To ala kulli halin idan za a yi hira da ni ba na mantawa da mafari. Yawwa ba zan taɓa mantawa da darakta na farko a harkar Hausa Film Industry ba. Allah ya gafarta masa, Allah ya shafe sa yasa, Allah ya fi kurakuransa, wato Oga Tijjani Ibrahim. Fim ɗina na farko shine Kudura. Yawwa Kudura fim ne wanda Allah ya shekara kusan 17-18 Da yinsa. da yinsa. Ina jin 2002 ba aka yi Kudura ɗin. Haka ne kin ga ya je 18 kenan zuwa 19. Zuwa 19. To kaga abokanan aikin duk galibinsu ba sa ma raye. To saboda haka tarihi shi yake maimaita kansa. Wallahi alhamdu Oga Tijjani Ibrahim shine daraktan da ya fara casting ɗina a fim. Yawwa to wanda fim ɗin Kudura to kuma sai ya zama na yi wa fim ɗin tafiya ta wani lokaci. Kin ɗan je hutu kenan ko kin ɗan dakata? To bayan dawowata shi ma ba zan taɓa mantawa da Ismail Khalid Ja'in, shi ne fara casting ɗina a bayan dawowata da wani fim Ba'asi. Shi ma dai ya ɗan kwana biyu da ina jin kusan 2011 muka yi shi. Shi ne sanda bayan kin dawo kenan daga baya? Bayan dawowata kenan na wata yarinya Zuwaira. Yawwa to bayan Ba'asi a kuma ɗan na daga baya akwai Wani Gari, akwai Ƙara'i. Kusan Ƙara'in ma a bayan dawowata shi ne wanda ya gama yaɗa ni, domin ka san za ka abu ba sai na je na ce ga abin da zan yi kaza ba. To wannan Ƙara'i shi ne an karar da mutane cewa shi na koma fim saboda an yi ta tallansa. To Ƙara'i, Wani Gari, haka su Ibro ɗan zamani. Yawwa daga bisani kuma na daga baya nan kamar shekara 5 zuwa 6 irin su Labari Na. Haka shi wani series ɗan zamani shi ma duk ina ciki, da kuma shirin Daɗin Kowa kusan na farkon na wannan tasha Arewa. Sosai a nan ma na samu sunan Maman Haidar ba. Kwarai da gaske mu ne tsohon salo kafin a tafi sabon salo a tafi wani wasa farin girki. Kwarai da gaske. To madalla a misali mu je ana yanzu wanda yake ludayin sai yake kan dawo, misali shi Labari Na ɗin, kamar a wacce rawa kika taka a ciki? To Labari Na kusan mu ne farkonsa, ne ce mai gidan haya wacce labarin fim ɗin ke kanta, ita yarinyar fim ɗin Nafisa da babarta a gidana suka yi haya. Yawwa to ne ce kusan tushen shiga su wannan tashin hankalin da suka shiga. Bayan an kore su kenan. Bayan uwar ba ta da lafiya an kai ta asibiti, na ce to kila ma ba tashi za ta yi ba. Bayan sun tafi asibitin na dawo na shiga ɗakin duk inda suke ajiya na binkice, na kwashe kuɗi, na ce na kwashe kuɗin hayata. Saboda haka ko da ta mutu yarinya ta ci gaba da zama kan uwarta ta mutu in kore ta, a ce na kore ta.
to saboda haka na kwashe kuɗin haya ta, ka ji wani kokari. To shine rawar da na taka a labari na. A misali akwai wasu daga cikin abokan wannan aiki naki wance sana'a ta harkar Kano, za ki ga akwai wasu wanda kawai an san cewa ga wani layi da suke kai, wato ga wani rol da suke taka suke fi, da an ji wannan rol din ne to kawai za a ce ai wance ce kowa na ci mai irin wannan aikin. Ke kina da irin wannan rol din, ko akwai kuma wanda za ki ga su kawai ko ina duk yadda aiki ya zo suna waɗawa? To ai acting din kenan, ya zama na duk inda aka juya mutum zai yi, tunda harka wasu kan industry kamar makaranta ce. Wasu za ki ga in abun faɗa ne, rashin kyauta, za ki ga kawai da an ce daman kaza kawai za a ce ai aikin wance ya kira. Wasu kuma in abu ne na irin tausayi ko wani abu, za ki ga irin wannan dai akan dan samu wannan, wasu daga ciki sun dan makale a irin waɗannan guraren. Ba su bane suka makale. To amma so tari za a yi ta ganin su dai din za ki ga ana saka in irin wannan siffar ta zo. Producers ne da daraktocin, saboda suna ganin kamar sun fi shura a wannan bangaren, sun yi an ga sun iya, to duk wanda ya tashi sai a ce a basu. Amma aka canza musu wani ma aka basu za su yi. Yanzu kamar ni kaga an fi ganewa akan uwa mai kula da yara mai haka abin nan, to amma kaga ai ana dan caccanza mu, ina kuma hawa, sai dai da yake wannan din ya danne shi aka fi gani. Shi yasa ma lokacin da ne wannan rol din na labari na sha magana, wannan ya kira Hajiya, ya muka ganki kin yi kaza, wannan rashin imani, wannan rashin tausayi, kina rol ɗinki muna jin daɗi muna yaba. Ni ce to ai acting ne. Saboda kin san wasu su suna kallon fim din ne fa a matsayin gaske. Wasu ne da suke ganin su a matsayin da sun ganci sun ga kamar aka ko wasan Hausa kawai, amma wasu suna kalla ne kawai kamar gaske suka gani. Kamar gaske ne. To ai mu ma idan muna acting din kamar gaske muke, amma su abin da za su lura da shi kawai ana faɗakarwa ne akan rol din da aka ɗora mutum a kansa, yana faɗakarwa ne ta wannan bangaren. Shi ne. Hajiya, kafin mu dawo gare ki bari mu ɗan baki ki ɗan numfasa. Muna tare da shi ma Ishaq AS Yanayi, wanda shi ma kuma fagen dai sana'a za a iya cewa shi kuma harka ce ta muryoyi da harkar irin fassarar nan da dai abubuwa da salo dai da salon dai lankwasa muryoyi daban-daban. Da kin san shi ma, to za mu ɗan ji irin kiran da Allah ya mashi, sannan kuma sai mu dawo gare ki Hajiya, daga bisani sai mu ba masu sauraro dama domin su shigo tambaya ko neman shawara game da wannan harka da ake gudanarwa. Ishaq AS